Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah yau za mu ci gaba da darasinmu na dubarun lissafi. Lokacin da ya gabata da ya wuce mun yi darasi na farko inda muka tattauna akan multiplication din 11 by 2 digit numbers. Muka ba da misali muka ce kawai abin da za a in ya zama 2 digit din ba su kai 10 ba, kamar nan 2 da 3 in ka hada su ba su kai 10 ba, biyar za su baka. Muka ce abin da kawai za ka yi, za ka ce 2 plus 3 in ka hada ka je 2 plus 3 me za ka samu biyar, sai kawai ka sa biyar din na a tsakiya. Kun gani 253. Muka ce in kana da 42 haka ko shi sai ka ce 4 plus 2 me zai baka 6, sai ka sa 6 a tsakiya. Haka ma duk sauran. So insha Allah yau za mu fara da wa'anda ya zama idan ka haɗa digit ɗin za su baka 10. Misali kamar wannan 2 da 8 in muka haɗa su za su zama 10. To kun ga waccan dubarar da muka ba su, kun ga kenan abinda za mu yi 2 sai mu sa 10 ɗin sai mu sa 8 ta ƙarshe ko, tunda duk abinda muka samu shi muke sawa tsakiya. To a wannan ba za mu yi haka ba, tunda har ya zama digit ɗin sun kai 2 ga 1 ga 0, guda za mu sa sai ita ɗaya ɗiga sai mu ƙara ma 2, ita sai ya zama 3 nan. Shi kenan. To don haka kun ga dubara abu guda kawai ne, kamar ne muka ce 4 da 6 zai ba mu 10. 4 ɗin ga kawai iyaka mu ƙara mata guda sai ta zama 5, sai mu sa 0 sai mu sa 6 ta ƙarshe. Haka ma wanga 7 sai mu sa mu ƙara mata guda ta zama 8, sai mu sa 0 sai mu sa 3 ɗin nan ta ƙarshe. Haka ma mai 19 ɗin nan 2 kawai mu ƙara mata 1 sai mu sa 0 sai mu sa 9, saboda in muka haɗa 1 da 9 za su ba mu 10, 7 da 3 za su ba mu 1. Haka ma sauran na bar muku kuyi da kanku. Sai mu je na gaba. Shi kuma yanzu za mu yi multiplication kawai ko in nambobin duk yanda suka kama, still ko shi dubara guda ce. Sai muka ce na farko ka sa number ka ta farko sai ka yi plusin ɗin 2 ɗin, sai mu ce kamar nan 4 ga 8, kun ga wa'yanga sun fi ma 10, 12 ne, sai mu sa 12 ɗin sai mu sa 8. So a nan ma ba za ka yi haka ba, tunda sun kai 2 kun ga 1 ɗin ga za ka ƙara ma 4 ita sai ta zama 5 kawai. Shi kenan. Haka ma nan in ka ce 8 ga 6 zai baka 14, ka sai mu sa 14 nan sai mu sa 6. Amma mun ce ba bai yiwa mu sa 14 nan tunda ba digit guda bana, sai mu sa 8 ɗin ga ɗayan ga sai mu ƙara ta da 8 sai ta zama 9. In fact kawai abin da muka yi kamar nan muna da 9 sai kawai mu ce sai mu ce taran nan mu ƙara mata guda sai mu ce sa 10, sai mu ce 9 an ka haɗa ta da 6 nawa za su ba mu 15. Biyar ɗaya ɗin nan sai mu sa 5 kawai sai mu sa 6, tunda ɗaya mun riga mun sa mata da ita. Wannan irin na ɗazuna 4 plus 3 7 zai ba mu, tunda digit guda na kawai sai mu sa 4 mu sa 7 tsaka sai mu sa 3. Haka ma wannan ko shi 3 plus 7 wannan zai ba da 10. To na gaya muku in ya ba da 10 sai mu ce 4 sai mu sa 0 sai mu sa 7. Wannan na ƙarshe 8 plus 9 zai ba da 17. So wannan kun ga ko shi muka ce 8 mu sa 17 mu sa 9, kun ga bai ba don biwa mu sa digit 2. Sai dai 8 ɗin ga mu haɗa ta da 1 ɗin ga sai ya zama 9 sai ya zama 979. So wassalamu alaikum. Allah ya sa insha Allah yanzu Allah ya sa kowa zai iya ko shi da sauri cikin sakon guda da an ce ma 58 times 11 directly kana cewa 6 38 da sauransu. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.